Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ajinmu na koyon turanci. A yau za mu kawo kalmomi mabambanta guda biyu. Kafin mu fara ajin namu na yau, kar a manta a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa. A yau kuma za mu bambance tsakanin turancin America da turancin Ingila, kwarai turancin US da turancin UK. Akwai wasu kalmomi da yadda ake faɗansa a America daban, yadda ake faɗansa a Ingila daban. Duka abu ɗaya suke nufi, amma dai kalmomin sun bambanta. A cikin wannan shiri za mu kawo kaɗan daga ciki sannan mu faɗi yadda ake faɗan na Amerika da yadda ake faɗan na Ingila. Bambance-bambancen da ke tsakanin kalmomin UK da na US. A US akan ce mail, UK post. A US akan ce apartment, a UK flat. A US soccer, a UK football. US cell phone, UK mobile. US trash bin, UK dustbin. US flashlight, UK torch. US fries, UK chips. US razor, UK rubber. US couch, UK sofa. US closet, UK wardrobe. US fun fair, UK carnival. US elevator, UK lift. US principal, UK headmaster. US schedule, UK timetable. US crosswalk, UK zebra crossing. Waɗannan kalmomin duk da cewa abu ɗaya suke nufi, amma bambancin turanci da ke tsakanin UK da US yasa kalmomin suka bambanta. Wasu kalmomi ne kuke amfani da su wajen nufi da wani abu, yayin da watakila kukan faɗi na America maimakon na UK. A sa mana a comment section. Idan akwai wasu kalmomi da kuke so a binciko mana bambance-bambancen da ke tsakanin su na UK da na US, a sa mana a comment section. Kar a manta a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa. Mun gode.